Kai, me haka? Ka shigo sinkin fakitin babu wani kamar wani katon kafiri ka shigo babu sallama kamar ba kowa a cikin gida. To ka koma ka je ka ƙara sallama. Idan ba su ji ba ai bai zama lallai sai na yi wata ba. Ai ko dole za ka in so dubu za ka shigo gidan nan. So dubu sai ka koma kai sallama kafin na saurare ka. Saboda ni ina amfani ne da musulunci na. Ni gaskiya abin da ya faru wanda bai faru ba sai dai a haƙuri a kiyaye gaba. Yanzu na riga na shigo. Haka kuma sai ka koma. Kuma haka ba zan koma ba. Haka ka ce? Kawai me yasa baka da kunya ne? Ni din ma baka bari ba. Matsalar ne ba a fata ji ta gani. Za ka yi rashin kunya. In ban haife ka ba ai na wuri ba ko? To yanzu ina neman wato na abinci na. Abinci ban yi da kai ba. A gidan uban nawa ba a yi abinci da ni ba? Kwarai kuwa a gidan uban naka ban abinci da kai ba. A gidan ubana ba a yi abinci da ni. To me kake nufi haka da kake duka na Ina dai nufin dai na a gidan ubana ne kuma ba a yi abinci da ni ba. ba a yi abincin da kai ba. Darakta, sorry.